suna da iyayen da suka haife su, wani uba ne yake alfahari da wannan da? Waɗanda suke garkuwa da mutane suna da uwa da uba, wani uba ne ya fito yake alfahari cewa wannan ɗansa ne? Ba wanda yake yi. Ashe ana tinƙaho da haihuwa ne in an haifi 'ya'ya salihai bayin Allah na kwarai. Yanzu nan masallacin wanda ya gayyata ɗa ne haihuwansa aka yi. Shugabanmu na zama a nan da iyayensa, duk wanda yake wannan matsayin yana alfahari da shi. Liman da za a naɗa iyaye suka haife shi. A shi nan ya dace ya zama mun haifi 'ya'yan da duk inda ake aikin alkhairi suna ciki, ba 'ya'yan da ke zama bala'i ga al'umma ba. Babu uban da ke alfahari da ɗansa ya zama kidnapper, babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga banditry, babu uban da ke alfahari da ɗansa idan ya shiga kowane nau'i na ta'addanci. Me ake alfahari da 'ya'yan da suka tashi a matsayin salihan bayi, da su ake alfahari. Duba yadda tarbiyya ta lalace. Yau muna rayuwa cikin society, respect for elders yayi karanci. Dattawa, mutum yaro zai waye gari bai wuce shekara 15 ba, yana tura a shar ga dattijo mai shekara 80 ko 90. Wannan ba haka muka sani a arewacin Najeriya ba. Ba ita ce tarbiyyar da magabata suka mana ba. Respect na malamai yayi karanci. Yadda za a waye gari a tura a shar wa dan tasha, wani haka zai kira malamin addini ya tura masa a shar. Respect wa sarakuna iyayen ƙasa ya yi karanci. A da idan mai sarauta ya yi magana, kowa yana girmamawa. A yanzu wani yana wayi gari ko sallah baya yi, amma shi zai fara challenging abin da iyayen ƙasa suka faɗa. Wace al'umma ke alfahari da wannan? Kar mu zama irin halin da Sa'adu Zungur ya bayyana mu. Yace jahilci ya tilakar mu duk. Ya sa mana ankwa hannuwa. Bakunan mu ya sa takunkumi ba zalaka sai sharholiya. Ya ce wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karba ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Karya ne mai launi ba. Ga fari da baki ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Hatta annabawa fa ‘ya'ya ne salihai Allah yake zaba a cikinsu. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah bai turo wani ɗan tasha ba, a'a salihan bayi yake turowa. Duba kissar annabi Yahaya, ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidai wa lam yakun jabbaran asiya. Cikin suratul Maryam aya ta 12, 13, 14. Wannan babin misali ne. Hatta annabawa a cikin wannan ƴaƴa salihai Allah yake zaba. Ba a taba kawo maka wani annabi aka ce ai mutumin banza ne Allah ya zabe shi ba, a cikin salihan bayi ne. Yanzu limamin masallacin nan a cikin mutanen da muke wazatan alkhairi aka zaba. Ladanin a ciki za a zaba. Ba za mu je haka kawai mu samu tashar ƴan wuyu mu ɗauko liman ba. Ba a haka. Wannan ke bayyanawa magana da wasu ke cewa wai nagari na kowa mugu sai mai shi. Ba ni alfahari da mugu, muna alfahari ne da na kwarai. Za ka an waladan salihan taraka. Na uku au musafan warrasa. Iya cikin sadakatun jariya, fansan ƙur'anai ana ba da su ma masallatai da makarantu a karanta fi sabilillahi. Wannan hadisi iya daga cikin dalilin da yasa ɗaya daga cikin sarakunan Saudiya ya gina matba'a na ƙur'ani da ake da shi a Madina. Akwai shekara ɗaya da sun buga ƙur'anai sun fi guda kofi miliyan 40 a cikin shekara ɗaya. So fansan ƙur'anai ka ce Ramadan ya kusa a kai guda 500 masallacin can, 100 masallacin can, guda 50 can, guda 30 can, iya daga cikin ayyuka na alkhairi. Dan ƙur'anin nan iya daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ta'ala ya mana. Ba za mu iya gane girman ni'iman ba sai an yi wani zamanin da zai zo shi da babu ƙur'anin. Akwai zamanin da zai zo shi ana raye a duniya amma Qur'ani babu shi. Allah ta'ala kada ka nuna mana wannan zamani. Amin. Akwai hadisi a cikin sunan na Imam Ad-Darimi, hadisi na 3209 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa la yusrayanna ala al-Qur'ani zata layla fala yutrak minhu ayatun fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufi'at. Allahu akbar. Manzon Allah yace akwai zamanin da zai zo a wani dare za a wayi gari sai wani abu ya zo ya ɗauke ƙur'ani ya shafe shi gaba ɗaya, sai a wayi gari babu wata aya ɗaya ta ƙur'ani da ta saura a bayan ƙasa. Ko da ayan nan a wani littafi aka rubuta Allah zai goge ta.
sannan za a wayi gari ba mutum ɗaya da ke da haddan aya guda ɗaya a ƙur'ani face an ɗauke ta. shi yasa a hadisi na 3207 yace akthiru tilawatal qur'ani qabla an yurfa, ku yawaita tilawan qur'ani gabanin a ɗauke qur'ani din. Ka san malamin makaranta sai a nuna mun lokaci ba. To ayi hakuri. So bari in kammala hadisi din da gaggawa ko insha Allah. Da haka au musafan wal rasa. Sai na hudu yace wa masjidan bana, da masallacin da aka gina. Gina masallaci babbar ibada ce. Sai da yau mun wayi gari na wani zamani, wasu suna aiki, wasu kuma suna hisabi wa masu aiki. Yanzu don be surprise a tare da muka yi, akwai wani dan boko ya jika da boko amma fa na saddaka wa na sallah ko fatiha bai iya ba. Yana can sai a kira shi yanzu bayan an gama sai a kira su za su yi discussion a television. Shin gina masallaci? Sai ce ni ba ina ga akwai misplacement of priority a gina masallaci. Shi ba a gosu bai taba aikin alherin naira ɗaya ba, bai taba sayan garduman sallah ya bayar sadaka ba, babarsa abun karyawa ya fi karfin ta ko bai shafe shi ba. Amma in kun gama aikin wai sai ce ai ba ita ce bukatar al'umma ba, bukatar al'umma yanzu mu duba yadda za mu yi da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Wannan kuɗin gina masallacin da za a ba da jari ne capital wa matasa, to kada je kalmi capital ka ba mana. Shi na da wani ba bai iya aikin alherin komai ba, sai kun gama aikin alheri wai sai a kira su ne panel of discussion. Shi kuma ka tsaye da shi in za ka kashe shi bayi da aikin alheri naira 1000 bayan ƙasa da yi. Amma shi maganinsa gina masallaci ba daidai ba ne. Ai rashin basira ne. Jami'a fa ta farko a duk duniya daga masallaci ta fara. Don haka masallaci haƙƙinsa ya fi ƙarfin wai kawai ka ce salloli 5. Mu a wurinmu masallaci wurin sallah ne, masallaci jami'a ce, a wurinmu masallaci wajen mitin ne, a wurinmu masallaci wajen mentorship ne, masallaci wurin karantar da sana'a ne. Duk abin da kake zato ake a wani institution na cigaba a duniya, a musulunci masallaci wurinsa ne. Jami'ar farko jami'atul Qirawai tana Morocco, shekaranta yau 1000 da kusan 200 daga masallaci ta fara. Jami'a ta biyu a tarihin duniya ta ce jami'atul Azhar, an yi ta biyu, shekaranta 1100 da yan kai yau, ita ce ta biyu a duk duniya. Jami'a ta uku tana Italy, University of Bologna, tukunna ta hudu aka yi University of Oxford, tukunna aka yi Cambridge, tukunna ta gaba aka tafi America aka yi jami'a. Amma Muslim One na da jami'o'i guda biyu a duniya gabanin bature ya san akwai wani abu mai suna jami'a. Kuma dukkaninsu daga masallaci ne. Jami'atul Azhar daga masallaci ta fara. Su da haka in kaga ka rena aikin masallaci shine ba a yi utilizing masallacin yadda ya dace ba. Amma in an yi to masallaci babu wata matsala da muke da shi face masallaci shine markazin magance ta. Allahu akbar. Au masjidan bana, au baitan libin sabil bana. Gina masallaci a bada shi wakafi wa ɗaliban ilimi ko marayu ko matafiya iya daga cikin sadakatun jariya. Au naharan ajira, da kuma samar da idan ruwa, a rika shan famfo ne ko rijiya ne ko abin da ya kama da wannan. Ga hadisi na afdalu sadaka saqiyul ma, mafi alkhairin sadaka shine shayar da ruwa. Hadisin ya cikin sahihul jami, hadisi na 2366 yana daga ciki. So da kuma daukan kuɗi mai kauri a ajiye shi wakafi, duk bukatar taso na musulunci a yi da wannan. Idan muka kiyaye waɗannan ayyuka, nasihar da malam Aminu Ibrahim Daura yayi na a sama wa liman albashi mai kauri da ladan albashi mai kauri ba zai wahala ba, matukar kowa a cikinmu ya ba musulunci guduma wanda ya dace. Amma muka bar musulunci maraya, yan kaɗan ne suke masa hidima, to lalle ku sama wa liman babban albashin nan zai karanci. A wannan taron idan za mu iya haduwa mu ce za mu magance matsalar sallatan Sokoto, wallahi abin idan muna da kyakkyawan niyya Allah zai ba mu mafita. Sai zama liman an bashi albashin da ya kai na mafi kankanta kwamishina a jiha, in akwai kwamishina a nan ya fi mini.